Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bawan Allah da kuke gani yau shekaransa ɗaya kenan da karɓar maganin HIV a wajena. Bai je ya yi gwaji ba sai a cikin satin nan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da shi. Alhamdulillah, Allah shi yake yin komai. Kuma mu dan mun sayar maka da magani ba kawai muna jan bargo ba ne mu je muna bacci da daddare. A'a, mukan zo mu yi addu'o'i a kai. Allah Ubangiji ya biya maka bukata. Kuma bayan ka sayi maganin ma kafin maganin ya je hannunka sai mun yi addu'o'i sosai a cikin maganin domin neman biyan bukatanmu a wajen Allah ne, shi yake mana komai. To malam dai gashi na gamu da wata nurse ta ce min in karɓi wannan in je in gwada. In ya nuna layi biyu akwai cuta, amma in ya nuna layi ɗaya ba cuta. To gashi dai layi guda na ni gani dai gaskiya na. Gashi nan dai na ebi jini na zuba kuma na zuba wancan abun. Layi guda ne ni gani, kana gani dai gashi layi ɗaya ni gani. Gashi layi guda ne ni gani. Gashi nan kana gani dai layi guda ne. Layi guda ne ni gani. Ban sani ba. Can dai ya nuna layi biyu akwai cuta, in kuma layi ɗaya ne ba cuta in sha Allah. To gashi dai. To alhamdulillah, alhamdulillah. Sai mu ma Allah godiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.